na Baba Comedians gidan nishaɗi. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Rayuwar nan yanzu Allah ya ce Allah ya mana mai kyau gaba ɗaya ƙasar nan dai sai a hankali wallahi kaman wai ni wai awara ce man in baka ci ba wallahi ce ka kwana da yunwa. Wallahi alhamdulillah mutumin ya ne ya garin ne shekara ta nan kai ma wallahi Allah da baba ya aka yi ne labari ne mutumin da baba an ce wallahi kana yin wani abu wallahi Allah ce mun yanzu gaba daya ka zama babban yaro na babu wallahi ga magarin da yawa ba wani kashi fa ni nake ji wallahi ba wani kashi da kake ji malam gidan makota ne ake suya ba wani malam ya ne ba muna tare ba na saba ni babu abin da nake ci malam kaga babu abin da kaga ni babu abin da nake ci zaka ne ba zaka baba kaga awarce zan boye maka ba awarce kaganta saboda yanzu na Najeriya nan gaba ɗaya abu ya lallace wai kamar ni ina da baba kamar ni ina da baba amma zaka koyi baba ni ba zaka ne ba kaga sai kamar ni ina da baba a ce wai awara wai a ce wai awara ne ke da rana abadan Allah gaskiya a gani a wurin abu ko wai mutum a mutum ne ban san maka amma Allah ba ne ba amana wallahi wai ka manta ne saboda kaga abokina ne kai saboda muna tarama dan iya san maka rabi ma zan iya san maka raba rabi ta muka dan wallahi rabin nan ma fi dole zai san maka zaka ji wai ka manta ne yau ranar samun yancin kasa yancin kasa wata kasar tukuna ma kai kai baba kai wace kasa to ga Najeriya mu shekara 60 fa yau samun yancin kasa ba to Najeriya me aka yi mana a Najeriya Bincin kan wallahi wallahi a wannan ma ni baka ci ba wallahi inda akan Najeriya ne wai baka wani ma kowa ne da kai asara wani irin abu aka mana a Najeriya yancin kan ba wani abu aka mana a Najeriya yancin kan banda mun fantar da mu da ake yi banda walar da mu da ake yi shinkafa ta yi tsada wake ya tsada masara ta yi tsada gero ya tsada wallahi ba mu gana jin daɗi gwara ma da ne ba a wurin haka